A yayin da ake gauda zaben shugabannin kananan hukumomi 34 da ke fadin jihar Katsina, Uwargidan dan takarar shugabancin karamar hukumar Jibia, Hajiya Alheratu Sirajo Ado da tawagarta na bi lunguna da saƙo domin neman alfarma al'umma, musamman mata da su fito ranar 15 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 su jefa ma mai gidanta Honorable Sirajo Ado domin ya zama shugaban karamar hukumar Jibia. Kiran da zan yi masa shine kowa ya nemi katin zaben shi, in ma ya bace cikin ɗakin shi to ya bincika ya nemo shi, saboda idan Allah ya kai mu ranar Asabar 15 ga wata, ranar ne ake zaben ƙananan hukumomi na Katsina State baki ɗaya. Ina roƙon alfarma mazanmu da matanmu na ƙaramar hukumar Jibia da su fito kwansu da kwarkwatarsu domin zaben Honorable Sirajo Ado Jibia insha Allah. Wanda ya dan koyo ilahu shi yayi gwani, sanda daga yana faza ya baka ba wani bahani. Kayar da ta'ala aliyu sai an yi da ni, ka dafa mana ko da yaushe sai mi ta gaba. Yayin gangamin yakin neman zaben, wasu daga cikin mata 'yan tawagarta da waɗanda ake neman alfarmar tasu sun tabbatar ma uwar gidan ɗan takarar Hajiya Alheratu Sirajo Ado za su zaɓi Honorable Sirajo Ado a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Jibia. In Allah ya yarda kika za mu taru za a yi gaba ɗaya. In Allah ya yarda wannan gida namu ba za mu ba da kunya ba akan wannan zaben na ɗan takararmu na gobe. Dubu jiran dubu ɗan Ado saura Ado za a haifa in Allah ya yarda. Insha Allah. To shi kai shi ma magajin na cewa ya bana ya saki ragama. Duk wanda ke goyon bayan shi ko kuma wanda ke tafiya kai ko dan uwan shi ko shi kai shi ya ce Qur'a ya ba sana da Allah ku ga kanku da farkata da Allah a zo dan Allah a zo Qur'a mu ce yanci mutu kuma mun ce zamu dan Allah mu fito mu ima alfarma da ƙwarugu idan Allah ya sa muna da rayuwa mun kai ranar Asabar 15 ga wata mutane ma alfarma ku saboda ku muke neman alfarma kuma kuna yi mamu. To alhamdulillahi matan Honorable Sirajo Ado sun zo don su gaisa da ku su kawo zumunci. A yi zumunci saboda wannan unguwar su ce. Nan aka haihi Sirajo Ado, nan aka haihi Alheratu, nan aka haihi Sada Soli Jibia. Sirajo Ado dan nan unguwar ne. Saboda haka mun tabbata bamu da matsala sai godiya. Tare da abiyar zaman ta Hajiya Hafsa da sauran 'yan tawagarta duka muna masu godiya. Mun tabbata kuna da kokari. Unguwar Sarki unguwa ce wanda ta tattara komai da komai wanda ake bukata. Duk abin da kuke bukata cikin unguwar Sarki na alkhairi akwai shi. Muna neman alfarma mutanen unguwar Sarki fito kanku da farkwata. Ko bayan baya ba ta taso ba sai dai mu zo zumunci mu kuma sadar da zumunci. A lokacin da ta je ta haɗa babu da matan gwamna take tambaya ta wai menene sunanki, take faɗi mata cewa suna na Alheratu. Ta rike hannun da jimjim ta ce Alheratu lallai kin zo da alkhairi. Alheratu na ne wata iska hannunta matan gwamna ba ta san an ta wannan hannun ta ce an zo da alkhairi. Tunatarwar da zan yi guda ɗaya ita ce yi wa shugabanni addu'a. Saboda addu'a tana da kyau sosai. Daga ƙarshe matar ɗan takarar ta yi godiya ga ɗaukacin waɗanda suka goya mata baya wajen yakin neman zaben da za a yi ranar Asabar mai zuwa, kuma ta tabbatar ma al'ummar ƙaramar hukumar Jibia zaben Honorable Sirajo Ado zai zama alkhairi insha Allah. Sunana Hajiya Alheratu Sirajo Ado. Da farko dai ina yi ma al'ummar ƙaramar hukumar Jibia gaba ɗayan su godiya da irin karamci da kara da suka nuna gare ni da mai gidana. Mun gode sosai, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan kiran da zan yi gare su ina roƙon su alfarmar da su taya mu da addu'a. Sai ciya man da addu'a Ubangiji Allah ya bashi ikon yin adalci, inda suka ga yayi kuskure su ɗauka cewa shi ɗan adam ne, ajizi ne. Su yi mashi addu'a kuma su same shi su ba shi shawara, saboda shi mutum ne mai ɗaukar shawara. Insha Allahu zai gyara. An gudanar da gangamin zaben ne ranar 12 ga watan Fabrairun shekara ta 2025. Ƙarshen rahoton kenan. Yaya Ibrahim Sawaba, Hikaya TV.